Shin wayarka tana shan caji sosai? Biyo mu cikin wannan bidiyon domin gyara matsalar. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hanyoyin da za mu bi domin rage wa wayarmu shan caji su ne kamar haka. Da farko za ka fara zuwa settings na wayarka kamar haka. Za nemo yadda setting yake gashi nan. Idan ka shiga settings na wayanka, da ka nemo gurin da aka rubuta battery. Yanzu kamar mu yadda kuke gani a namu ya nuna battery lab. To a naka ta iya yiwuwa battery zai gwada maka, sai ka shiga kamar haka. Bayan ka shiga nan ga wani guri da aka rubuta professional settings. A naka ta iya yiwuwa gwada maka settings kadai, amma dai settings kawai a cikin battery na wayanka battery lab. Sai ka shige shi kamar haka. Kana shiga daga nan ƙarshen ƙasa ga wani guri da aka rubuta battery optimization. Battery optimization sai ka shige shi kamar haka. Sai ka ɗan yi haƙuri saboda applications na wayan suna da yawa, zai ɗan riƙa searching. To kamar yadda kuke gani yanzu gashi ya buɗe mana su gaba ɗaya. To ma'anan wannan battery optimization, idan ka bar duk wani application da ka bar shi not optimized, haka yana nufin application ɗin ko da ka fita daga cikinsa ka yi share minimization na wannan application ɗin, to zai rika running at background, zai rika amfani da cajin wayanka. Yanzu misali kamar yadda kuke gani yanzu a ce wannan Twitter ne gashi nan not optimized. To yanzu yanda yake not optimized ɗin nan, idan na shiga Twitter na gama duk wani abin da zan yi na fito, to zai ci gaba, duk wani saƙon da aka turo min zai shigo, sannan kuma yana amfani, yana draining battery na. To yadda za ka yi shine ka bi duk wani application da baka so ya rika wannan running at background din, sai ka sa shi a optimizing battery use kamar haka, sai ka yi don. Kamar su zanda yanzu kaga duk bamu da bukatar su yi running background, sai mu rika taba su haka muna optimizing din su. Su Snapchat ka gani sai mu yi optimizing battery use gaba ɗaya, duk wani application naka dai da ka sani, su Instagram ga su nan sai ka yi. To kamar waɗannan dai application ne na kan waya wanda suke as default, ba za ka iya canza su ba. Mafi yawanci daga cikin su za ko ka taɓa ma ba zai taɓu ba. Ka ga wasu ba za ka iya canza su ba saboda su haka suka zo akan waya as default. To dai iya wanda za mu iya musu saboda misali ne shine muka gwada muku. To hanya na biyu shine da ka fita daga cikin nan, bayan ka yi wannan optimizing din duk wani application da baka so ya rika draining batirin ka, sannan sai ka zo nan gurin batirin gashi gurin da aka rubuta one key cleanup, sai ka taba shi gaba ɗaya, dai share maka duk wani background application da yake draining maka batir. Sai ka fita daga nan. To sannan mu kiyaye, yanzu misali na yi amfani da datan waya na kamar haka, na yi amfani da wifi, na yi amfani da hotspots. Tun da zarar na gama amfani da su, abin da ake bukata shine gaba ɗaya zan kashe su. Saboda me? Idan ka bar su a buɗe, su ma karan kansu suna draining batirin ka at background. Ka login screen ɗinka ko da screen wayanka yana kashe, waɗannan da kuke gani suna draining batirin mutum at background. To wannan su ne hanya mafi sauƙi da mutum da ya rage shan cajin wayansa. Sannan kuma wannan su wifi da me, idan suna buɗe da data ko cajin wayan kasa ta ga baya sauri. Duk waɗannan abubuwa su ne dalili. Wannan shine matsalan koyi. So mun gode da kasancewa da mu da kuka yi. Yadda za ka yi subscribing din channel ɗinmu domin samun bidiyo ire-ire wannan, za ka shiga YouTube ɗinka kamar haka. Da zaran ka shiga wurin searching din nan gashi kamar yadda kuke gani, sai ka rubuta Acidic TV. Gashi kamar yadda kuke gani Acidic. Sai ka sa TV a gaba. Kana taɓa search gashi a keypad ɗinka kamar haka, zai kawo ka nan. Sai ka taɓa subscribe, ka taɓa wannan ƙararrawa, sai ka taɓa all. Ta haka ne duk bidiyon da muka ɗaura zai zo zuwa gare ka cikin sauƙi. Mun gode sosai. Za ka iya shiga cikin channel ɗin ka ga bidiyon da muka ɗaura, domin gaskiya suna da matuƙar muhimmanci da amfani ga duk wanda yake riƙe waya na Android. Mun gode. Allah ya bar mu tare, Allah ya taimake mu.